alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Litinin 7 ga watan Ramadana hijira 1442 daidai da 19 ga watan Afril miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya bude mana da addu'a. Akarmakallahu, bismillah. فاتحة مع الصلاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muna cikin juz'u sani a cikin filiya da tafsir na Maulana Sahib al-Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin suratul An'am, za mu tashi ayata 46. Malam Abdul Malik Khamis shine zai ja mana baki. Shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به. انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعبه بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. بركم دعزمي. بسم الله الرحمن الرحيم. ولرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به. انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. wannan aya wadda aka karanta ta yanzu, ubangiji tabaraka wa ta'ala yana tsaye da hujja
akan maguzawan mushrikan makka ta wata fuska daban banda fuskar da muka faɗi jiya. Sannan har yau da a cikin wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala yana sanar da mu cewa ya ba mu idanuwa ne ba dan mu kalli tuwon shinkafa da miyar taushe ba, ya ba mu kunnuwa ne ba dan mu ji labarin wato mutanen banza ko kiɗe-kiɗe ko wake-wake ba. A'a, ya ba mu kunnuwa ne domin jin wa'azi da tunatarwa. Ya ba mu idanuwa ne domin kallo irin na tafakkuri da izina. Kullum ka dinga sauraron ubangiji kuma ka dinga kallon ayoyin shi. Shine dalilin da yasa ya ba mu ji, ya ba mu gani. Duk mutumin da ya sarrafa jinsa da ganinsa a cikin abin da babu yardar Allah tabaraka ta'ala, to fa ya mutunce wa Allah. Amma duk wanda ya sarrafa ganinsa a cikin tafakkuri da itibari, kuma ya sarrafa jinsa a cikin jin wa'azi da tunatarwa, to wannan kam ya gode wa Allah. Shi kuma Allah in yi maka baiwa ka gode, to ba zai kwace ba sai ya ƙara. Amma idan Allah ya ma baiwa ka butulci baka gode ba, wato kallon abin da Allah bai yarda ba butulci ne, jin abin da Allah baya so butulci ne. Saboda haka duk wanda Allah ya bashi ido sai ya lura abubuwan da yake yawan kallo da idanuwansa abin da zai kawo yardar Allah ne ko abin da zai kawo fushin Allah ne. Kunnuwansa abubuwan da yake ji da su, shin abin da zai janyo masa yardar Allah ne ko abin da zai janyo masa fushin Allah ne. Maulana Sheikh Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani sakana Allah min bahri ulumihi bi amla'il awani, yana cewa wai annasu kulluhum garqati bahrun ni'am illa annahum la yashkurun. Mutane da sarki da bawa da mai kudi da talaka da malami da jahili da babba da yaro da kyakkyawa da mummuna da fari da baki da gajere da dogo da mace da namiji da mutumin kirki da mutumin banza. Shehu Tijjani ce dukkansu sun dilmiya cikin tekun nemar Allah. Ba wanda Allah ya bar shi tumbur bai masa nema ba, babu shi. Kowa bawa wanda ba kowa ba a gari yana da baiwar da sarkin garin bai da ita. Jahili wanda bai san ko bahin ba, to yana da baiwar da malami mutafannini bai da shi. Talaka wanda bai da ko kwandala a aljihu balle a banki, yana da baiwar da biloniya bai da ita. Mummuna duk muninsa yana da baiwar da kyakkyawa bai da ita. Mace duk rauninta tana da baiwar da namiji duk karfinsa bai da shi. Shehu Tijjani ce amma kash ba su gode ba. Duk yadda ka kai da kunci akwai wanda ya fika. Baka ji ba? Wani ne yana tafiya cikin tabo yana ta complain, ko ina tabo malam ga tabo yana nema ya kamo gwiwar mutane kaza kawai sai ya ji wani a can kasan taban yana taba shi, malam kai hankali kana taka mun kai, malam ya hankali kana taka mun. Shi ya nitse ma a cikin tabar, shi kawai tabar bakin sawunsa ya kawo, amma ya taba da wani tabo zai kai mai gwiwa, ashe wani na cikin taban ma shi yana taba shi na malam da Allah ya hankali kana taka mun kai. Ga mutumin da talauci ya sa ya zo wurin sarki ya ce ni a kashe ni kawai. Sarki ya ce dan ya ce to ban da komai daga ni sai walki. Sarki ya rada shi ce shi a kashe shi. Sai sarki ya ce a kira hauni, aka kira hauni ya ce gashi ne ya nema a kashe shi, je ka kashe shi ya huta.
an kwantar da shi za a datse wuyan shi sai ga wani ya keto daji ya tare al'aurar sai yana don Allah in kun kashe shi ku ba ni warkin insa sai ce kai ku daga ne a sha akwai wanda ya yi ne talauci. Saboda haka duk halin da kake ciki akwai wanda ya zo gaban wani wali shi ma yana masa complaint, to ubangiji ya halicce mu duk ya manta da mu, kuma ya ce a'a Allah bai manta da kai ba, ya ce ya manta da mu, ya ce saboda ya ce to babu abin da za mu ci, jiya ba mu ci komai ba, yau ma ba mu ci ba, gobe kuma ba alamar za mu samu. Sai ya ce Allah ya maka baiwa baka lura ba. Ya ce to yanzu za ka yadda in yanke maka hannun dama in baka dirhami 10? Ya ce a ban yadda ba. Ya ce to a yanke na hagu in baka dirhami 10? Ya ce ban yadda ba. Ya ce to ka bari in yanke ma kafar dama in baka dirhami 10? Ya ce bai yadda ba. In baka dirhami 20? ban yadda ba. To in yanke ta hagu? Ya ce bai yadda ba. Ya ce malam ga kusan dirhami 50,000 yanzu ne ya fito a jikinka, kana cewa baka da komai, tafi ka gode wa Allah kaji. To shi ne shi jani ke cewa wai iza arada Allah bi abdin khairan wa an yaj'alahu min khawasi ibadihi arrafahu ma alayhi min an-ni'am wa alhamahu shukraha fa kullun mun'amun alayhi wal maqsus man shahada. Idan Allah tabaraka ta'ala yana son bawa, yana so ya zaɓi bawa ya mai da shi wali ko ya mai da shi wani bawa keɓantacce, to ba sa shi zai yi ta sallah ba, ba sa shi zai yi ta azumi ba, ba sa shi zai yi ta sadaka ba, ba sa shi zai yi wani aiki ba. Kyau jani ce arrafahu ma alaihi minan ni'ami, zai sanar da shi ne kawai abin da ya masa baiwa da shi na ni'ima. Kalli idanuwan da na baka, kalli wancan ba laifi ba na mai da shi makawo, kalli kunnuwan da na baka, kalli wancan ga kunnu amma bai ji wai shi kurma, kalli harshe da na baka kana iya magana, kalli wancan ga bakin amma bai iya magana wai shi bebe, kalli yatsu da na baka, kalli wancan kuturu ne kuma ba laifi yayi ba, kalli kafafuwanka, kalli wancan gurgu ne ko ba laifi yayi ba, ga ka da hankali, kalli wancan tsirara ake yawo a kasuwa wai shi mahaukaci, ga shi ka kadaita ne, ga wancan ya fi shekara 70 amma gunki ke bautawa. Saboda haka idan Allah ya nuna masa wannan sai ya cika da farin ciki, da ya cika da farin ciki sai ya gode, da ya gode sai Allah ya zabe shi. Saboda haka da godiya ake fin juna. Idan mutum ya fi ka godiyar Allah ya fi ka duniya da lahira. Allah yana son godiya. To mu muke son godiya. Dan dabino ba kwaya ɗaya ka ba mutum amma kana so ya ce ya gode. Balle wanda ya baka numfashi, ya baka hankali, ya baka imani, ya baka idanuwa, ya baka kunnuwa, ya baka yatsu, ya baka kafafuwa. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala yana karantar da mu a cikin wannan aya mu sani cewa duk baiwar da ya mana na gani ko ji, to mu gode masa. Ya zami mu gode masa? Mu sarrafa wannan ni'imar cikin neman yardarsa, mu sarrafa wannan ni'imar cikin neman yardarsa shine mun gode masa. Suna cewa wai ashkuru qaidul lini'matin mawjuda wa saidul lini'matin mafquda. Godiya da baibayi ce da take daure ni'imar da ta shigo hannu, godiya tarko ce da take kamo ni'imar da bata zo ba. Wai iza shakarta karrat wa iza kafarta farrat. Idan ka gode wa Allah sai ni'imar da ya maka sai ta tabbata a hannunka, in ka butulce sai ni'imar da ya maka sai ta gudu. Saboda ka yanwa sai mu gode wa Allah, mu rika kallon alkur'ani da idanuwanmu, mu rika kallon fuskokin malamai da idanuwanmu, mu rika sauraron wa'azinsu da tunatarwarsu, mu dinga yawan jin karatun alkur'ani da yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sauransu. Mun yi wannan mun gode. To sannan kuma hasken hankali shi ma da Allah tabaraka ta'ala ya bamu, wato yana so ne mu san shi, mu san kuma dalilan tauhidinsa, barka lura da su. Wannan shine dalili. Idan ba haka ba to shikenan ba mu gode wa Allah ba. In ba a gode ba kuma sai ya kwaci. Amma la in shakartum la azidannakum. Ubangiji tabaraka ta'ala ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
ka ce da su ara'aytum kalle ku kalli kanku akhbiruni ku bani labari in akhadha Allah sam'akum yanzu idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kwace jin da ya baku in asammakum Allah idan Allah ta'ala ya kuruntar da ku wa absarakum sannan kuma ya kwace ganin da ya baku yani a'makum ya makantar da ku wa khatama ala qulubikum sannan kuma ya kawo wani kwado ya buga a jikin kofar zuciyoyinku daba alaiha wato yi kulli a kanta fala ta'rifu da shay'an har ya zamto wato kun zama ba ku san komai ba man ilahun gairullahi yatikum bi idan Allah ya kwace ganin ya kwace jinku ku bani labari wani ubangiji kuke da shi wanda zai dawo muku da abin da Allah ya kwace ina yake babu shi bima akazahu minkum idan Allah tabaraka ta'ala ya kwace ganinku ya kwace jinku man ilahun wani ubangiji ne gairullahi koma bayan ubangiji ya tekun bi da zai iya dawo muku da shi bima akazahu minkum abin da ya kwace a hannunku biza amikum wato kamar yadda kuke riyawa lau akaza Allah hazihi salasa da Allah tabaraka ta'ala zai kwace waɗannan abubuwa guda uku wato ya kwace ji ya kwace gani ya kwace hankali to babu wani gunki da ya isa ya dawo muku da shi min ajalli ni'amillahi ala abdihi alquwwatu sami'a yana daga mafi karfi ko mafi girman ni'imomin Allah akan bawa shine quwwatu sami'a karfin ji jin dan adam ya bambanta da ji irin na dabbobi ita tana jin abu ne bai daya karan mashin karan mota karan jirgin sama karan jirgin kasa ihu magana karatu duka bai daya take ji amma dan adam yana iya cewa na ji karan keke ya gane keke ce wannan karan mashin ne wannan kukan mota ne wannan jirgin ƙasa ne wannan ƙaran jirgin sama ne wannan muryar namiji ne wannan muryar mace ne kai wani ma saboda tsabar samun wuri na yace wannan muryar bazawara ce wannan muryar budurwa ce wallahi ma saboda kuwwatu sami'a da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba dan adam kuma dan adam ne kana magana a bayansa amma zai iya gane wannan maganar da ni ake wannan maganar ba da ni ake ba wannan magana tana buƙatar amsa wannan buƙatar tana buƙatar shuru wannan maganar yabo ne wannan maganar zagi ne dabbobi ba san wannan ba ka zo ka sa akuya a gaba ka dinga dura mata ashar za ta yi ta cin dusa kai ne dabba wallahi kai ne dabba ita ba ta ma san ma me ake ba to ka gani ko yuqaddimul qur'anu sam'a 'ala al-basar da'iman a koda yaushe qur'ani yana gabatar da gani a kan ji a wurin ƙur'ani kunne ya fi ido amma kaga mu a wurin ai gani ya fi ji ko to amma a wurin ƙur'ani ji ya fi gani li'anna ta'alluqul imani bis sam'i ashadd min ta'alluqihi bil basar domin wato ratayuwar imani da ji ya fi tsanani daga ratayuwarsa da gani. Imani ya shafi ji ne ba gani ba. Da yawa waɗanda suka yi imani da annabi ai jin shi suka yi ba ganinsa suka yi ba. Mu yanzu mun gan shi ba jin shi muka yi ba. Waɗanda suka gan shi sun musulunta ne su Abuja. Kaga ashe gani ya fi ji. Gani ji ya fi gani. Tun da dai su Abu Jali sun ga annabi amma ba su yadda da shi ba, mu kuma ba mu gan shi ba. Ba kabilan mu ɗaya ba, ba yaren mu ɗaya ba, ba ƙasan mu ɗaya ba, ba garin mu ɗaya ba, al'adunmu ma ba ɗaya ba. Labarinsa muka ji sai muka ji yayi, sai muka ji lallai yayi, sai muka bi shi. Su kuma sun zauna da shi, kabilarsu ɗaya, ɗan uwansu ne, danginsu ne, yarensu ɗaya, kuma zamaninsu ɗaya, kuma sun gan shi, amma su bai musu ba.
saboda haka alkur'ani yake gabatar da gani akan ji, saboda ratayuwar imani da ji ya fi tsanani daga ratayuwarsa da gani. Al-insanu yasma'u ayatillah, shi dan adam yana iya jin ayoyin Allah walau kana a'ma, ko da makaho zai zo ya zauna a ta gaya masa ayoyin Allah kuma yana ji kuma yana gamsuwa yana fahimta. Amma idan Allah bai baka quwwatu sami'a, bai maka baiwa da imani ba, za ka kura ido a yi ta magana ba za ka yadda ba za ma ka ji ba. Amma ji ya fi gani. Walau kana amma ko da ko mutumin da yake ji din makaho ne, yuminu billahi, sai kaga ya yi imani da Allah, walau la sama ba dan ji ba, lama amkana hu hidayatu abadan, to da bai samu damar yin imani ba har abada. Fasamu kaga ji amfa'u min albasar, ya fi amfani daga gani. Hazihi, kaga waɗannan abubuwa guda uku ka lura da su da kyau, baiwa ne Allah ya maka, ka gode. Abu na farko alkuwatu sami'a, karfin ji. Abu na biyu alkuwatul basira, karfin gani. Abu na uku alkuwatul mudrika, karfin riska, wannan daga zuciya yake zuwa. Ni'amun salasu, waɗannan ni'imomi ne guda uku, alkuwatul sami'a, alkuwatul basira, alkuwatul mudrika, wadda take zuwa daga zuciya. Ni'imomi ne guda uku, lau akhadha Allah tabaraka wa ta'ala, da Allah mai girma da daukaka zai kwace su a hannunmu, la yajidul abdu, bawa ba zai taba samun manya ce biha abada. In Allah ya kwace maka ji, ko ya kwace ma gani, ko ya kwace maka hankali, to ba wani mahaluki da zai iya da maka shi, babu. Allah mun gode. Unzur ya ce ka yi duba ka lura, kai wani sarriful ayati, ka ga yadda muke sarrafa ayoyi, nubayyinu, muke yin bayanin ayoyi addallatu ala wahdaniyatina, waɗanda suke shiryar da mai lura a bisa kaɗaituwarmu. Sun mahum yasdifun, amma abin mamaki maguzawa da mushrikai su kuma suna masu kawar da kai, suna kawar da kai daga barin lura da waɗannan ayoyi namu. Hum kanu ya abudu na alihatan, su maguzawa sun kasance suna bauta gumaka, walakin sai dai la ya kadiru na ba su da iko an yasamu siriya a cikin zuciyarsu anna alihatahum ta'tihim bihaza. Ba wani ba ma guje da ya sai ce gunkin shi ne ba shi gani, babu wani mushriki ba ma guje da ya sai ce gunkinsa ne ba shi ji, babu wani ba ma guje da ya sai ce gunkinsa ne ba shi hankali. Mu muka ba su, amma suka butulce, suka koma bautar itatuwa da kuma duwatsu. Shine sun mahum yazdifun, hum kanu ya'buduna alihatan walakin la qadruna ala an yaz'amu anna alihatahum ta'tihim bihadha. Qul ara'aytakum, قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. قل رأيتكم إن أتيكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. الله تبارك وتعالى yace kul ka ce da su ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ara'aitakum, kun ganku, kuma ku kalli kanku, akhbiruni, ku bani labari, in atakum azabullahi, yanzu da azabar Allah za ta zo muku bagatatan kwatsam, babu zato babu tsammani, au jaharatan ko kuma a bayyane, lailan tsakar dare, au naharan ko kuma wato cikin rana, hal yuhlaku, shin akwai wanda zai halaka inda alqawmu zalimun, banda jama'ar azzalimai? Babu wanda zai halaka sai su. Alkafiruna su ne kafirai, ai ma ya haliku illahu, babu wanda zai halaka sai su kadai. Wa ma nursilul mursalin, وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
faman amana wa asla fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. A cikin wannan aya akwai tambihi. Allah ta'ala yana faɗakar da mu sani cewa waliyai su ne abdalul anbiya'i, waliyai su ne makofin annabawa. Allah ta'ala yana tashin waliyai a kowane zamani, a kowane ƙasa, a kowane gari. Allah tabaraka wa ta'ala yana tashin su. Duk wanda ya imani da su, ya yi suhba da su, to shi ma fala khawfun alaihi wala huwa yahzan. Duk wanda suka yadda da su fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Domin ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai kaura daga wannan gidan bakin ciki ya koma gidan farin ciki, ƙasa ta yi kuka har da hawaye. Ta yi kuka saboda lokacin da annabi ya zo ta yi dariya tsawon shekara 60. Ƙasa ba ta iya rufe baki ba saboda murmushi na farin cikin zuwan annabi. Amma ran da zai yi wafati ta yi kuka har da hawaye, har sai da ta kai Allah ya yi mata magana, ya ce mata me yasa ki kuka? Ta ce ilahi wa sayyidi baqitu la yamshi ala zahari nabiyyun ila yawmil. Ubangiji na kuma shugabana, yanzu haka za ka bar in wanzu babu wani annabi da zai kara taka nake din har ranar alkiyama. Kuma ka hannun alkawari inni ja'ilun fil ardi khalifa, ga shugaban khalifofin zai tafi, wanda shine manufar kilaba. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mata ya ardu sa'aj'alu ala zahriki min hadhihi al-umma man qulubuhum ala qulubil anbiya ila ukhriki minhum ila al-qiyamah. Ya ke kasa ki kwantar da hankalinki, ba zan wulakantar da ke ba, ba zan wofintar da ke ba, ba zan tozartar da ke ba. Da sannu zan ka miki makwafin annabawa su 100,000 da 20,000. Haka zan dinga yi miki har zuwa tashin alkiyama. Zan dinga ka kowane annabi kika san na taba aje miki, to zan kawo miki waliyin da zai gaje shi, albarkacin annabin da kike kuka saboda zai barki. Zan kawo miki adamiyil makani, magajin adamu. Zan kawo miki shi sawiyil magani, magajin annabi shisu. Zan kawo miki idrisiyil magani, magajin annabi idris. Zan kawo miki nuhiyil makani, magajin annabi nuh. Zan kawo miki ibrahimiyil makani, magajin annabi ibrahim. Zan kawo miki musawiyil makani, magajin annabi musa. Zan kawo miki dawudawiyil makani, magajin annabi dawud. Zan kawo miki sulaimaniyil makani, magajin annabi sulaiman. Zan kawo miki isawiyil makani, magajin annabi isa. Sannan ba zan gushe ba ina haka sai na kawo miki muhammadiyil makani. Shi ake kira gausi. In ka an ce gausi to muhammadiyil makani ke. To ba zan gushe ba ina kawo miki makwafin annabawa ɗaya bayan ɗaya har sai na kawo miki magajin annabi muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To kuma an sani Allah tabaraka ta'ala baya saba alkawari. To yadda wanda ya bi wali ya bi annabawa ya gasgata su bai da tsoro a duniya, bai da bakin ciki a lahira, to haka wanda ya bi wali ya so su ya gasgata su shi ma bai da tsoro a duniya, bai da bakin ciki a lahira. To shine Allah tabaraka ta'ala yake faɗi, yake cewa a kul ka ce da su ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ara'aitakum, kalle ku kalli kanku, ku bani labari, in atakum azabullahi, yanzu idan azabar Allah ta zo muku bagatatan, wato ba zato ba tsammani, au jahartan ko kuwa a bayyane, lailan tsakar dare, au naharan ko kuma tsakiyar rana, hal yuhlaku illa al-qawm zalimun, shin akwai wadanda za su halaka ne banda jama'ar azzalimai? Ai ma ya haliku illahu wa ma nursilul mursalina, mu ba mu taɓa aiko da manzanni ba don su rika nuna mu'jizozi, kuma ba mu taɓa tada waliyai ba domin su dinga nuna karamomi, a illa mu bashiri da wannan zuri. Annabawa muna aiko su ne domin su zamanto masu bishara da aljanna
ga wanda yake amana bihim ya imani da su wa munzirina kuma su zamanto masu yin gargadi da gidan wuta ga wanda yake ya kafirce musu. faman amana bihim duk wanda ya imani da annabawa wa aslaha ya gyara amalahu aikinsa to fala khawfun alaihim babu tsoro a kansu a duniya wala hum yahzanun sannan babu bacin rai gare su fil akhirati a ranar lahira. wallazina kazzabu bi ayatina yamassuhum al'adabu bima kanu yafsukun. wallazina kazzabu bi ayatina yamassuhum al'azabu bima kanu yafsukun. ubangiji tabaraka ta'ala yace a wallazina kazzabu bi ayatina, amma kaga waɗannan da suka karyata da ayoyinmu yamassuhum al'azabu, wato azabar mu za ta shafe su. dan me bima kanu yafsukuna, saboda abinda suka kasance a kansa na fasikanci, na karyata ayoyinmu, alkur'aninmu, annabawanmu, waliyanmu, waɗannan duka ayoyinmu ne. ya kharjuna an da'ati, wato suna fita daga barin da'armu, wannan shi ya janyo azabar mu za ta shafe su. qul la aqulu lakum عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. قل لا أقول لكم إني خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. wannan aya tana sanar da mu cewa bai daga cikin sharuɗan masu kira zuwa ga Allah sai sun nuna abin mamaki, inda daga Allah ne. Bai daga cikin sharaɗin annabawa wai dole sai sun nuna mu'jiza, kuma bai daga cikin sharaɗin waliyai wai dole sai sun nuna karama. Idan aka ce dole sai annabi ya nuna mu'jiza, to fa idan ba a hankali ba bokaye za su zo su nuna abubuwan mamaki a ce annabawa ne. Idan aka ce dole sai waliyai sun nuna karama za a yadda da su, to fa 'yan tsubbu za su fito su ma su yi rufa ido da surkulle a ce waliyai. Abinda ake nema shine kawai istikama. Istikama ita ce mafi girman karama. Saboda haka ba sharadi ba ne cewa dole sai annabi ya nuna mu'jiza ko kuma wali dole sai ya nuna karama. A annaba su isar da sakon Allah kur, su yi bishara kuma su yi gargadi, su yi bishara ga wanda ya imani da cewa zai shiga aljanna in ya mutu, su yi gargadi da wanda ya kafirce cewa zai shiga wuta idan ya mutu. yasa Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ma nursilul mursalin illa mubashirin wa munzirin, wa ma nursilul mursalin illa mubashirin wa munzirin. Ba mu taba aiko da manzanni ba sai dan su zama masu bishara da aljanna, masu yin gargadi da gidan wuta. faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wa la hum yahzanun. wallazina kazzabu kuwa bi ayatina to yamassuhul azabu bima kanu yafsukuna. saboda haka in aka lura za a ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan aya lokacin da su kafirai suka nemi dole sai ya nuna musu mu'jiza, to shi ne zaka ji na cewa Allah tabaraka wa ta'ala ke ce masa ka gaya musu taskokin Allah ba a hannuna suke, ka gaya musu ni ba mala'ika ba, balle in tayi sama ko in daina cin abinci. manzo Allah ya ce ana la aqulu lakum indi khazainullahi, ni ba zan taba gaya muku cewa wai ni taskokin ubangiji suna hannuna ba, dan kar ku sa rai cewa ni zan arzuta ku. idan da annabi ya zo ya ce musu ai ni ne alfatihi lima agulika, ai komai na hannuna, to ba wai mu'minai munafikai ma duk za su
dan me saboda a ba su ba wai dan su yadda da Allah ba dan su yadda da Allah shi yasa har kullum mawadaci bai gane masoyansa na gaskiya mawadaci ba bai gane masoyansa na gaskiya hatta mata in kana da kuɗi za ka yi ta ganin wasiku suna shigowa wayoyinka za ka yi ta fankama kana ɗauka farin jininka ne a'a dalolinka ne wallahi ba za ka wani to amma idan aka waye gari ya zama baka da komai to waɗanda ka gani kusa da kai waɗannan su ne masoyanka matar da ka aura baka da komai ita ce masoyanka amma wanda ta aure ka bayan daloli sun zo a wannan Allah take ka mutu ai wallahi Allah take ka mutu su samu gado to amma wanda ta aure ka baka da komai haka nan mabiya yadda annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam sai kaga an yi wata guda ba a kunna wutar girki a cikin gidansa sai ka ganshi akan jaki da riga mai faci sai ka ganshi a zaune ga wasu talakawa masu yagaggun riguna sun kewaye shi ga bilalu ga suhaibu ga ammaru ga khabbaru ga salmanul farisi sun kewaye shi talakawa fitik to a nan ne mumini na gaskiya zai zo amma wanda ba mumini ba zai iya zuwa harkar irin waɗannan mutane ba to shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni ba zan ce da ku mabudan taskokin ubangiji suna hannuna ba balle ku sa rai zan zo muku da abin da kuka nema na daga mu'jizozi dama suna ta nema su ya nuna musu mu'jiza bari dai taskokin ubangiji suna wurin ubangiji suna cikin ilimin gaibinsa sai dai abin da ya sanar da ni kawai wala aqulu lakum inni a'lamul ghaib bazan taba ce da ku ni na san gaibi ba ballantana ku sare zan ba ku labari da abin da yake koye bari dai mabudan gaibin Allah suna wurinsa babu wanda ya san su sai shi sai kuma abin da ya sanar da ni wala aqulu lakum inni malakun sannan bazan taba cewa da ku ni mala'ika ne ba ballantana ku sare zan je da cin abinci zan daina bacci zan daina rashin lafiya da sauransu zan daina aure ko kuma in dinga tashi sama kamar yadda mala'iku suke yi in ana illa basharun mislukum amma bai yuha ilayya ni ba aljani bane ni ba mala'ika bane ko kuma ka ce ni ba Allah bane ni ba dan Allah bane ni mutum ne irin ku amma fa ni ana mun wahayi li waqtun ma Allah la yasawni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal ina da wani lokaci da nake ganawa da Allah mala'ika duk kusancin shi bai sai zo wannan lokacin ba annabi duk manzancinsa bai sai zo wannan ya shigo wannan lokacin ba muhammadun basharun wa laysa kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajari sallallahu alaihi wasallam karka da an ce annabi mutum ne ka dauka kamar kowa karka ya ce ni mutum ne kamar ku a ya ce ai yuha ilayya kai ma ana maka wahayi ba a maka wahayi saboda haka abinda annabi ke nufi na barranta daga da'awar uluhiyya da buluwa ni ba Allah bane ni ba ɗansa bane ni mutum ne kaji dalilin da ya sa maganar mata zo ba wanda za a ce a nemi abu a wurinsa take a samu kullum sai dai Allah to la kar ku maza ku ce kullum sai kun nemi abu nayi a ni ba Allah bane ni ba dan Allah bane ni manzon Allah ne bawansa sallallahu alaihi wasallam to yadda ka ji manzanni suna gaya wa mabiyansu cewa mu ba alloli bane mu ba yayan Allah bane mu bayan Allah ne mu manzanninsa ne to haka nan su ma waliyan Allah a kowane zamani suke faɗi yadda annabi ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya ko alayya in attabi'u illa ma yuha ilayya to haka nan su ma waliyai suke faɗi mu ba ma bin wani abu na son zuciya sai dai abinda manzon Allah yi in nattabi'u illa ma amarna bihi rabbuna wa sannahu lana rasuluna ba ma bin wani abu sai abinda ubangijinmu ya umarce mu da shi sannan manzanmu ya sinnanta shi gare mu saboda ka fana mu shi
على نهج الأمين سوية نتابعه فالكل جد متبعي فإن عز لقياه فالقدام دائما على سنة الهادي على خير مهي نصلي كما كان النبي مصليا نصوم كذا نقف سبيل سميدي وننفق لا نبكي نريد سراده نهج كحج الهاشمي المتبعي نكرر حقا لا إله سوى الذي له الخلق والأمر العظيم التمني. to haka wannan harshen shugabansu ne haka dukkan waliyai yadda annabi ya ce in attabi'u illa ma yuhi ilayya to su kuma in nattabi'u illa ma amarna bihi rabbuna wa sannahu lana rasuluna. ba mu abun wani abu sai abin da ubangijin mu ya mana umarni da shi, kuma mu ba mu aikata wani abu sai abin da manzan mu isin nan ta shi gare mu. saboda haka fa mani ta da wata basara fa nafsihi wa man amiya fa alaiha. ubangiji tabaraka ta'ala yace kul kace da su kullahum kace da su ya rasulullah la aqulu lakum ni ba zan faɗa ba gare ku indi khaza'inullah cewa a hannuna akwai mabudan taskokin ubangiji allati min hayur zaku wanda daga cikinta ne ike arzuta bayi wala a'lamul gaiba ni ba zan ce muku na san ilimin gaibi ba. la aqulu lakum inni a'lamul gaiba ni ba zan gaya muku cewa ina da ilimin sanin gaibi ba ma ga ba alli abin da ya faku daga barina wala walam yuha ilayya ba tare da amun wahayinsa ba. kaga anan akwai magana ke walam yuha ilayya ban ce muku na san gaibi ba a lokacin da ba a sanar da ni shi ba. wala aqulu lakum inni malakun sannan ni ba zan ce da ku ni mala'ika ne ba minal mala'ikati daga cikin mala'iku in attabi'uni ba na ban san zuciya ko ra'ayi illa ma yuha ilayya sai abin da aka yi wahayinsa gare ni. dama ubangiji ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. kul ka ce da su hal yastawi la'ani wal basir, wai shin da mai gani da makaho da mai gani za su zama dai? wai shin da jahili da malami za su zama dai? wai shin da mai hankali da mahaukaci za su zama dai? wai shin da musulmi da kafiri za su zama daidai? la yastawi, ba za su taba zama daidai ba. wato al'ama shine alkafiru, kafiri wanda ya makance daga barin ganin gaskiya. wal basiru shine mumini wanda idansa ya bude yana kallon gaskiya kuru-kuru. a fala ta tafakkaruna, ku yanzu ba kwa tunani ne ku gane cewa musulmi ba zai daidai da kafiri ba, sannan malami ba zai daidai da jahili ba, sannan mai hankali ba zai daidai da mahaukaci ba. zakara fi hazil aya, Allah tabaraka ta'ala ya ambata a cikin wannan aya annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama cewa annabin rahma sallallahu alaihi wasallama la yadda'i anna indahu khaza'in Allah wa la yadda'i ilma al-ghaibi wa la yadda'i annahu malakun. manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi da'awa cewa mabudan taskokin ubangiji suna hannunsa ba, sannan bai da'awa cewa shi ya san ilimin gaibi ba, sannan bai da'awa cewa shi mala'ika ne ba. faddawa kabihatu, da'awa mummunar abaci wa in kanar sahiha, kuma ko da da'awar gaskiya ce da'awa mummuna ce, kuma ko da abin da kake faɗin gaskiya ne in dai da'awa ne to mummuna ce, sai dai Allahumma in an maka izini. in an yi izini to ba mummuna ba ce, dan ka sanar da baiwar da Allah ya maka cikin izini to wannan babu laifi. shi yasa zaka shehu radiyallahu anhu yana cewa wai usulu jami'il masikina bihabliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wa jawbi fayadin fil ma'arif lam turam faqad kasura al aqdab an tarki shawiya bi fadli ilahi an-nas jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi la nabiyya halaftu yaminan إنني لا يحبني سوى أسعد والعكس في حال بغضيا وقد علم الأقوام أني خديمه فوصل حبيب الله يلفى بوصليا.
وما قلت قولي شالحا متبجها وما مسني سكر يغيب عقلها وإن خلودي للأنام سعادة فلن يشك يوما من رآني وخديها وما قلت هذا دون إذن كاجي إنما كانت تدعو وما قلت هذا دون إذن كاركا دوكا تشكا باكيني وما قلت هذا دون إذن وإنني لعبتم سرا لا يباه لغيري وذا كله من حب سيد مرسل عليه صلاة الله ولتؤل شانها تنورته حتى تحيرت إنما جلال رسول الله حيرتك إفاضته منه إلي محبة وسبحان ربي ذكره تجليا ومن سر هذا مت شوقا ومغرما أزيد اشتياقا حين زدت تدليا الله أكبر saboda haka da'awa ƙabiha ce ko da ko ta kasance sahihiya Allahumma sai da izini idan an yi izini to shikenan ba za ta zamanto mummuna ba amma duk da'awar da ba a yi izini ba ko da abin da kake faɗi gaskiya ne amma ba a yi maka izinin ka faɗa ba ka faɗa to ka faɗi mummunan abu shi yasa annabi ya ce la aqulu lakum kaza wa kaza wa kaza wa kaza ni ba zan ce da ku na san ilimin gaibi ba ni ba zan ce da ku na budan taskokin ubangiji suna hannuna ba ni ba zan ce da ku ni mala'ika ne ba haza kaga wannan la yadullu ala annahu laysa indahu wannan maganganun fada annabi ke bai gwada cewa ba shi ba bai san gaibin ba fa kuma wannan magana fa ta gwada fa cewa shi mabudan taskokin ubangijin ba sa hannunsa kuma ba su gwada cewa shi ba mala'ikan bai walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan amma saboda ya ladabtar da mu shine yake tabbatin wannan la aqulu lakum indi khaza'inullah ni ba zan ce da ku a hannuna akwai mabudan taskokin ubangiji ba wa in kana indi khaza'inullah ko da ku a hannuna din akwai taskokin ubangijin wala alamul gaiba sannan ni ba zan ce muku na san gaibi ba ai la aqulu lakum inni a'lamul gaiba ni ba zan ce da ku na san ilimin gaibi ba wa in kuntu a'lamul gaiba ko da kuwa ina da ilimin sanin gaibin wala aqulu lakum inni malakun sannan ni ba zan ce da ku ni mala'ika ne ba wa in kuntu ajallu qadran min al mala'ikati ko da kuwa matsayina ya zarce na mala'ika jibrilu khadimuhu wal haqqu najahu kaji shi jibrilu khadimuhu wal haqqu najahu saboda ko da matsayina ya fi na mala'ika ni ba zan cika baki in ga gama riga mai faci nake sawa kuma in hau jaki ba siddi kuma gidana aiwata ma ba kunna wuta abinci ba sallallahu alaihi wa sallam in attabi'u ni bana ban san zuciya ko ra'ayi illa ma yuha ilayya sai abinda aka yi wahayin sai zuwa gare ni ar-rasulu kaga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama la yattabi'u baya ban san zuciya ko ra'ayi wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha illa ma yuha ilayhi sai abinda aka sanar da shi wa haza yuwafiqu qawluhu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha wannan ayar ta dace da fadin Allah manzo Allah baya furci da san zuciya duk abin da kaga ya fada wahayi akai masa sallallahu alaihi wasallama wasahihu shi wai ce zance mafi inganci annahu cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama lau'a bi haza to da wannan ne in attabi'u illa ma yuha ilayya tamassaka ba'd al-ulama allazina qalu inna ar-rasula laysa lahu illa al-ijtihad wadansu malamai suka riki hujja cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da ijtihadi na cewa sai ya ciro wani abu da kokarin shi in attabi'u illa ma yuha ilayya ita ta gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba masa wani ijtihadi wai sai ya ji yayi ta kokari dan ya gano wani hukunci
suka ce a manzo Allah ba ruwan shi da wannan, saboda shi komai nashi wahayi ne, ba sai ya je ya yi ta wani wahala yana ta wani kokari ba. saboda in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma yandiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. wasahihu shi yace amma zance wanda yake sahihi annahu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lahu an yajtahida, babu laifi gare shi dan yayi ijtihadin kokarin neman wani abu da hukunci. wa idza ijtahada in koyi ijtihadi ya samu wani hukunci ya kunu min jumlatil wahyi, to wannan ijtihadin da yayi ya samu wani hukunci zai zama daga cikin jimillar wahayi bi dalili ayati inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah, saboda dalilin ayar da take cewa ai mu ne muka saukar zuwa gare ka, muka saukar da littafi da gaskiya dan kai hukunci a tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka. izar ijtihada in annabi ya ijtihadi ya samu hukunci wa ra'a ra'ayin ya ga wani ra'ayi ya kunu mimma amara Allah bihi, to ya kasance daga abin da Allah ta'ala ya umarce shi da shi fil qur'ani, a cikin alqur'ani. wa huwa ijtihaduhu wahyi, saboda haka ijtihadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ne. wa sadaka man qala innahu yajtahidu, saboda haka duk wanda ya ce annabi yana yin ijtihadi wannan yayi gaskiya. wa man qala, daga cikin malamai akwai wanda ya ce innahu la yajtahidu, annabi baya yin ijtihadi saboda in yattabi'u illa ma yuha ilayhi, baya bin ra'ayi ko son zuciya sai abin da aka masa wahayi. wa minhum, daga cikin malamai man abdalal qiyasa, akwai wanda ya rubuce qiyasi baki daya. dalili yace fa hukumin shar'i alqur'anu was sunnatu faqat, shi hukunci na shari'a alkur'ani ne da sunna kawai, saboda haka maganin kiyasi bai taso ba. wal kiyasu shewa yace bai sani bane, shi ma kiyasin atabbihi ayatul ukhra, akwai ayat da ta zo da kiyasi din, fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul. idan kuna yin jayayya ko musu akan wani hukunci na shari'a, farduhu, to kuma da wannan hukunci ilallahi war rasuli, zuwa ga Allah da manzansa. wannan kiyasi ne. walau rudduhu, da za su mai da wannan hukunci ilallahi ilar rasuli, zuwa ga ma'aiki wa ila ulil amri, da kuma shugabannin lamarinsu wato malamai, minhum daga cikinsu, ai da alimahu allazina yastanbidunahu minhum, wallahi da ma'abota istinbadi masu bincike za su fito da hujjoji da dalilai ƙur'ani da hadisi daga cikinsu. a fala ta tafakkaruna, ku yanzu ba kwa yin tunani ne fi zalika a cikin wannan. wa an zirbihi wa an bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi' ولا شفيع لعلهم يتقون. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. wannan ayar da muka karanta yanzu tana yin ishara ne wato zuwa cewa da wa'azi da tunatarwa ba kowa bane yake ji, sai wanda inayar Allah ta gabace shi. Allah ya saka tsoron Allah a cikin zuciyarsa, shi kadai ne an masa wa'azi ko an tunatar da shi zai ji ya fahimta ya yadda ya fi, saboda inna ma tunzir man ittaba zikra wa khashiyar rahman bil ghaib. inna ma tunzir man ittaba zikra wa khashiyar rahman bil ghaib. to haka ba kowa bane yake jin wa'azi, da yawa zaka dinga yin wa'azi ba za a ji ba. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكي فإنما يتزكي لنفسه. ubangiji tabaraka wata'ala a wannan aya yana gaya mana cewa wa anzir bihi, kai gargadi da shi alqur'ani, allazina khafuna, waɗannan da suke jin tsoron an yi sharu
cewa akwai ranar da za a tara su ila rabbihim a gaban ubangijinsu laysa lahum min dunihi waliyun, ba su da waninsa, ba su da wani masoyi in ba Allah yansuruhum da zai taimake su, wala shafi'un ko wani mai ceto ya shafu lahum wanda zai ceto gare su, la'allahum yattaquna ko sa samu su ji tsoron Allah, yani su yi taka tsantsan bi iqla'ihim amma hum fi, wato su ciru su bar aikata abin da suka kasance suna aikatawa. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu fa kun muqisan lana ya wahidul ahadu ya barru ya witru ya ainul muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu agis ubaydan wa farrij karbahu abadan ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu anta al-giyasu li kulli khaifin wajal ya barru ya haqqu ya man la lahu diddu farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنساب أحمد صل وسلم على خير الورى جدلا محمد آله أصحابه سند اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. muna maraba da zuwan shugaba mai girma Sayyidi Musa dan Maulana Sautul Islam wa Lisanul Faida Ash-Shaykh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin.